それはそこまで分かりません。Oye, Alice. No, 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 no.Ta ni da gigi ya namun gaba ɗaya za ta cinye ba za ta cinye haka ai wallahi ina kauta mama siki ba ka saki bari aje saki ne ce saki mana ka bu da shi na mai kawai saki ne ce ko ma sannan ka zo shi ta shi sai ne ke yawa daga nan ka koma shi saki ne ce dan da gigi ya namun za ka cinye gaba ka aje mi ni ban da hannun da zan aje wa eh saki ka sake mana saki ko guda ɗaya za ka dauka to ina da riya saki wallahi da na bata da faɗa za mu ni to doron ka nake ni ka mai makan ka ba za ka ci ko ɗaya ba mu tafi eh ani irin barayan nan to sai ya zama shira irin barayan nan abin da sai kan irin barayan a cikin rera yayin da lakan sai a wuce wani ya fi shi ne sai ka haka mutum ya yi shi a ai ya mun yi rashin mutunci sai mun rashin mutunci da kuma dan ce gashi bai kula ku ci wani dan gashi sai